Kai sabon gwamnan yan Bauchi, gwarzo mai al'umma, mai maza kuma mai mata, tsofaffi har da matasa. Iya Marshal Sadiq Baba, angon Hajiya Sadiya, angon Hajiya Sadiya, ministan jingan al'umma. Ai dole na gaida ki domin kin rike alfarma. Muhammad Labib ya ce na yi waƙan mai alfarma. Ciyaman na kungiyar wacce take yi mara hidima. Abokan al'umma, abokan al'umma. Kai ne wanda mu muke so, zaki zo ka ba da tsoro. 223 in ta zo, yardar Allah sai ka zo. Kai ne gwamnan mu gobe, Bauchi muna neman ceto. Dan koka ya danne mu, bala'i yana kan cutar mu. Ya kwashe kudaden mu, malam zo kai mana ceto. Ga isa karan sinka, na ataka mai tatata. Mai reron waƙan nan a Bauchi ni zan waƙe ka. Mai halin dattawa iya Marshal Sadiq muke so. Yan Bauchi maza mata kowa yana da bukatar ka. 223 in kayi gwamna ba za mu koka ba. Mai halin dattawa iya Marshal Sadiq muke so. Yan Bauchi maza mata kowa yana da bukatar ka. 223 in kayi gwamna ba za mu koka ba. Ahadin samadin sarki Allah kai na kirarawa. Mai aikata yadda ya so kuma ba wani mai yin gawa. Na kashe maka babanka sai ka ce ka gode rawa. Mai azurtawa Allah mai yin akasin haka mai duba. Shi ya kago dan aljan da dan adam ya sarki rawa. Shi ne yayi dan zako da kurciya gunsa muke tuwa. Mai halin dattawa iya Marshal Sadiq muke so. Yan Bauchi maza mata kowa yana da bukatar ka. 223 in kayi gwamna ba za mu koka ba. Salati dole na yo a fadar manzo gata na. Tagun Abdallah da Amina ya abban nana. Iyalai da sahabbansa gaba daya ni ban warewa. Buri na kullum na ganka koda a mafarki na. Idan na ga manzo na karansu ni ba kuna. Ka yalwata harshe na ka tsare ni ya sarki rawa. Mai halin dattawa iya Marshal Sadiq muke so. Yan Bauchi maza mata kowa yana da bukatar ka. 223 in kayi gwamna ba za mu koka ba. Assalamu alaikum sallama ni na yi wa kowa. Karansi Isa ne yaron da baya gaggawa. Na Bauchi garin masa a sannu zan wake dan baiwa. Ambassador Sadiq gwani na mai ebe kewa. Da bayin gamshe kana fada ba mai kuncewa. Duk wanda ya doso ka na sani ba zai koma ba. Mai halin dattawa iya Marshal Sadiq muke so. Yan Bauchi maza mata kowa yana da bukatar ka. 223 in kayi gwamna ba za mu koka ba. Iya Marshal Baba al'umma duka na gode ma. Kannan ka da 'ya'yanka a Bauchi muna ɗirkar fama. Idan ka ci gwamnan mu Bauchi dole za ta yi girma. Za ka yi mana hanyoyi kamar zare kun gasilar girma. Gwanin mu a rayuwa Sadiq jigo mai kima. Komai in ka faɗa za mu yi ba wani mai gaba. Mai halin dattawa iya Marshal Sadiq muke so. Yan Bauchi maza mata kowa yana da bukatar ka. 223 in kayi gwamna ba za mu koka ba. Duk yanda ka so haka za a yau ba wani mai tankawa. Ko shi wane ne a Bauchi ba wani mai sauyawa. Maganar ka umarni ne da ka faɗa ba mai kaudawa. An goga ministar mu Sadiya ba mai kokawa. Ka ceci mutanen Bauchi tallakawa kowa sowa. 2023 mun amince tafiyar baba. Mai halin dattawa iya Marshal Sadiq muke so. Yan Bauchi maza mata kowa yana da bukatar ka. 223 in kayi gwamna ba za mu koka ba. Ita
askar wanzami ai kaifinta na sirri ne ka ganta kare nata kana motsi tai maza ne komai kankantan allura ita karfe ne kurma baya ji dalili dai bayi da kunne shi dokin mai faki yana da gudu hakun haka ne mai gyaran turmi zai da daidai bai samu ba mai halin dattawa iya mashin su duk muke so yan bauta maza mata kowa yana da bukatar ka to 23 in kayi gwamna ba za mu koka ba abole na hauka bai san ba za ya ci gado ba direba makaho ne gashi mun hau ba mu dubawa yana ta baro dodo mun tabbatar an yo mana zamba wasu ko sun duddurko gidajen su har an yo gumba wasu ko sun sauka da kyar ko fansho ba su samu ba to gare na yayata mu tarwatse ba za mu kuma ba mai halin dattawa iya mashin su duk muke so yan bauta maza mata kowa yana da bukatar ka to 23 in kayi gwamna ba za mu koka ba to ana ta garan bagul wa mutane banga dalili ba aikin ma'aikata har yau ma bata sauyawa mutum ya fito aiki yana talayi bai karyawa akwai mai wata tara har yau salari bai samu ba ku kai rika ɗaya katin ku na zabe sai ku wai gwadi na mu gwadawa in lema aboci mu ba za mu kuma ba mai halin dattawa iya mashin su duk muke so yan bauta maza mata kowa yana da bukatar ka to 23 in kayi gwamna ba za mu koka ba shi mai alkhairi ne mu bi tarihin sama a auna to ya zama dole duk aƙidinsa in bi zazzana talakawa maza da mata dan Allah mu tattauna dan zai mana amfani amma idan kun bi shawara na ku kai rika ɗaya katin ku na zabe sai ku wai gwadi na mu gwadawa yan lema aboci mu ba za mu kuma ba mai halin dattawa iya mashin su duk muke so yan bauta maza mata kowa yana da bukatar ka to 23 in kayi gwamna ba za mu koka ba to ta matabi Abdullahi nan ne nake da sa'ayata me isa karansi dai a sanni na doko gangata aboki gata ka maji kira dogo dan gata daga Muhammadu baban Hasur mai son wakata na doka kiɗa na sai mu rausaya dukka maza mata Allahu ya bar kauna inda so ba zan canza ba mai halin dattawa iya mashin su duk muke so yan bauta maza mata kowa yana da bukatar ka to 23 in kayi gwamna ba za mu koka ba dole na gaida ki minista fesle gobe mai alkhairi ce mai kyauta ba ta yin zobe gwamna na jihata an gwamna kin zai karbe ko yau abu gata ku tashi mu je filin zabe mai halin kirki a mutane ba rabe sadi ya gaishe ki giwar mata ba mu raina ba mai halin dattawa iya mashin su duk muke so yan bauta maza mata kowa yana da bukatar ka to 23 in kayi gwamna ba za mu koka ba abokan al'umma ƙungiyar nan mai alfarma ta zaga jihar Bauchi ta ko'ina domin ta yi girma da ciyaman ɗin nata Muhammad Labif mai alfarma ya saka ni na yi waka ya ce ka wake ɗa mai girma ka wake mana Sadiq ango na Sadiya mai girma abokan al'umma ƙungiyar nan ba ta zamba mai halin dattawa iya mashin su duk muke so yan bauta maza mata kowa yana da bukatar ka to 23 in kayi gwamna ba za mu koka ba dole na gaishe ka mamman wa mai alfarma Alhaji Aminu jinjina dole na kara ma dole na gaishe ki Hajiyar Babatu mai girma ga Hajiya Zainab inda da kina yi min hidima ga Hajiya Samina ta ce min Allah da ɗau girma an kulbi gaishe ka
kai ma kayawa mini hidima. Guguwa fasale mama lawan ya ce duka mun girma. Fasale marfi dafi guguwa Allah da do girma. Gwamnan mu na gobe iya mashal ne ba su ba. Mai halin dattawa iya mashin sa daga muke so. Yan Bauchi maza mata kowa yana da bukatar ka. Tuton titiri in kayi gwamna ba za mu koka ba. Mai halin dattawa iya mashin sa daga